Allah ya. DJ. Yau sati na guda ban tuga. Kwaki garin kwaki. Kwana bakwai. Kwana bakwai. Ba kuma fa biyu da kai. Ani yadda gilas dina ya cire dai komi za A ni zan ka dauka ta. a ni za ka ba. Ni za ka ba a raba ta. A yi a cacata. Cacata. Wallahi a cacata. Ko a gidan giya akwai ba. To a tarwa. Da tuwon kanna da ni. Aba keji. A cacata. Daga ni dai baka da lafiya. Haka mara nuna dan wake. Hey! What? Abta ma da nuna dan wake. Yasuma. Hey! What? Ba da ka ga kanta. Sabida ta kuma da ni kanta. Ba waya.